Assalamu alaikum warahmatullah. A wannan bidiyon za mu yi bayanin yanda mutum zai buɗe Trust Wallet. Da farko za mu shiga Play Store kaman haka, sai mu yi searching ɗin Trust Wallet ga ta nan. To already mu muna da ita, in ba ka da ita sai ka ɗauko. To in ka zo zai nuna ma haka, sai mu taɓa Create New Account, sai mu taɓa. Za mu iya sa backup, sai mu taɓa nan. To sai mu yi ticking a wa'innan abubuwan guda uku. In muka yi ticking sai mu yi confirm. To yanzu da muka yi confirm ba lallai ne in kuna kallon screen ɗin wayana ba, saboda tsaro da suke ba wa abun. To abun da yake gurin wa'insu alphabet ne guda su haruffa guda 12, a ƙasa akwai inda aka rubuta copy. Kaman yanda kuke gani za ku ga ina taɓa screen ɗin, to daidai gurin daidai nan ne aka sa copy. To in na taɓa to na riga na yi copy ɗinsa kenan, sai na dawo cikin wannan, sai ka dawo cikin WhatsApp ko kuma wani guri mai muhimmanci, sai ka ajiye wannan, ga su nan wa'innan su ne private key da aka ba ni. To kai ma in aka turo ma sai ka je wani guri mai muhimmanci ka rubuta. In son samu ne bacin ka sa shi a nan, ka je cafe shi ma a ma printing ɗinsa. To yanzu wallet ɗinmu ba za ta buɗe ba har sai mun maida wa'innan private key da aka ba mu. Wa'innan private key ɗin ga su nan, za mu gan su, in muka ƙirga za mu gan su guda 12 ne. To sai mun maida su tukun wallet ɗinmu za ta buɗe. To already mun riga mun tura ma wata lamba yanzu haka, to bara mu koma mu je mu maida wa'innan alphabet ɗin yanzu haka. Yawwa kaman yanzu ga shi haka mun sa duk wannan private key ɗin, amman ba lallai ne in kuna ganin screen ba, sai mu danna done. To ga shi nan yanzu wallet ɗinmu ta buɗe. Wannan shi ne cikin Trust Wallet ɗinmu. To ga shi nan za mu ga dai coin ɗin da suke ciki ba su da yawa. Sai mu taɓa nan ɗigo-ɗigon, to ga coin nan ga su nan sun fi 1000 nawa. Duk wanda kake so kawai switch ɗin nan za ka kunna, kuma duk wanda kake so ka kashe shi za ka, kaman wannan TWT ɗin mun kashe shi mun kunna wani daban. Kun ga shi nan, duk coin ɗin da kake so za ka zo nan. In ma ba ka gan shi ba, kaman matic, kaman a misali za ka iya searching kowane coin ne in dai ka san sunansa. Ga shi nan kaman matic muna sawa ga shi nan ya fito. To in muna so mu kunna shi sai mu taɓa nan, ga shi nan ga farashinsa ga komai. To haka ake buɗe Trust Wallet a taƙaice.